To a yau shirin namu zai yi waiwaye ne kan rushe masarautun jihar Kano guda 5 da Gaya da Bichi da Ƙaraye da Kanan. A ranar Juma'a ne da ta wuce Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano, ya miƙa wa mai girma Alhaji Sunusi Lamido Sunusi takardar sake karɓar aiki a masarautar jihar Kano, inda ya kasance sarki na 16 a cikin jerin sarakunan jihar Kano na Fulani. Wannan ya biyo matakin Majalisar Dokoki inda ta rushe masarautu guda 5 wanda Dr. Abdullahi Umar Ganduje gwamnatinsa ta ƙirƙiro a shekara ta 2019. To a shekara ta 2020 ne gwamnatin Dr. Umar Ganduje ta cire Sarki Sunusi Lamido Sunusi, inda ta mayar da gurbinsa a kan Alhaji Aminu Ado Bayero a kan sarki na jerin 15 a cikin sarakunan Fulani, inda gwamnatin mai girma Abba Kabir Yusuf ta raba mai girma Alhaji Aminu Ado da mulkinsa, inda ta maye gurbi da Alhaji Sunusi Lamido Sunusi. To duk dai da haka, kotun babbar tarayya ta jihar ta ce a dakata da naɗin. Sai dai wana mataki al'ummar jihar Kano suka ɗauka game da cire wannan sarki Alhaji Aminu Ado? Shin wannan matakin ci gaba ne ko ci baya? To domin haka mutane da dama suna ta tofa albarkacin bakinsu, musamman al'ummar jihar Kano. To har kawo yanzu dai an miƙa wa kotu cewa Alhaji Aminu Babba Dan Agundi, inda ya miƙa ƙara zuwa kotun babbar tarayya ta ke Abuja. Wato Alhaji Aminu Babba Dan Agundi shine sarkin dawaki kafin rushe wannan masarauta ta jihar Kano, wanda a baya kuma ya riƙe sarkin dawaki na jihar Kano, wanda ya yi miƙa ƙara kotu domin ƙalubalantar rushe waɗannan masarautun na jihar Kano. To har kawo yanzu dai ana turka-turka a kotu, inda gobe ake sa ran za a yanke hukunci na ranar Litinin dinnan na gobe da ake ciki. To amma sai dai har yanzu mutane da dama suna ta tofa albarkacin bakinsu, inda suke ganin wannan shiri ya yi daidai, wasu kuma suna ganin cewa bai yi daidai ba. To kowane mataki mutanen jihar Kano suke ɗauka na faɗar ra'ayinsu a kan wannan rushe wannan masarautu na jihar Kano, duk da dai wasu da dama suna ganin cewa gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta baya ita ta fara rushe masarautar jihar Kano, shine su ma suka dawo suka miƙa wa Majalisa Dokoki, ita ma ta zo ta aiwatar da wannan al'amura na harkar rushe masarautu guda 5. Akwai Gaya, Bichi, Ƙaraye da kuma jihar Kanan. To har kawo yanzu dai mutane suna ta ganin cewa wannan al'amari, suna ta jiran dakon mai kotu za ta yi a kai.